Preparation! The NYC anthem at the count of 2. 1, 2. Shirin bunƙasa ci gaban yanki da masu hidimar ƙasa ke yi wani shiri ne da hukumar da ke kula da masu hidimar ƙasa ta bullo da shi da nufin samun horo da tarbiyyar taimakon kai da kai da bunƙasa yankunan da suke gudanar da aikin nasu na hidimar ƙasa. A nan babban birnin tarayya Abuja an rarraba masu hidimar ƙasa zuwa rukunin koyar da dabarun sana'o'i iri-iri daban-daban. Kama daga na koyar da sana'o'i da na bayar da tarbiyyar taimakon ci gaban yankuna. Muhammad Salisu Gamawa, ɗan asalin jihar Bauchi, na ɗaya daga cikin masu hidimar ƙasa a nan birnin tarayya Abuja da yake cikin rukunin masu koyon ilimin dabarun harkokin noma. Mun tattauna da shi kamar haka. Wannan alaiki ne saboda kasancewan yadda abubuwan ƙasa suka zama, yana da kyau mutum ya zama yana da abin da yake dogaro da kansa. Da actual things yadda price of crude oil ya je ƙasa a bare, ina ga bamu da wata mafita kamar da ya wuce harkar noma. Ya zama to dole a shi kowa ya riƙi wannan harka gadan-gadan yadda ya kamata. Ina da plans na da kuna bayan da wannan abubuwan da ya shafi kiwon kaji, kifi da sauransu. Amma babban abin da ya fi bani sha'awa ga allied shine wato harkar noman zogale wato moringa, wanda insha Allah shi nake tunanin mafita a gare ni a matsayin abin da zan zama ina dogaro da kai. Amina Ahmad daga Lafiya, jihar Nasarawa, da yace daga cikin masu sha'awar koyon sana'ar kiwon kifi da nufin ci gaba da sana'ar bayan ta kammala hidimar ƙasa. Ita ko Jamila Ɗanjuma ta fito ne daga jihar Niger. Bayani ta yi game da dalilan da suka janyo ra'ayinta ta shiga rukunin masu sha'awar koyon ilimin harkokin noma. Ta bayyana cewa hakan ya biyo bayan kiraye-kirayen da gwamnatin tarayya take yi na a koma harkokin noma gadan-gadan. Abin da ya bani sha'awar shiga shine kiraye-kiraye da gwamnati take yi akan mutane su dawo gona dan saboda yanayin kasan mu yanzu ya kuro. So shine ya sa ni shigo idan zo in samu ilimin abubuwan gona da yadda ake kiwon kifi da kaza. Banda koyar da ilimin harkokin noma, har ila yau shirin yakan koyar da ilimin koyar da sana'o'i daban-daban kamar yin kwalliyar mata da sana'ar kiɗe-kiɗe da dai sauransu da dama. Muhammad